share hawayenki, hamayya share hawayenki. Me ya dame ki, hamayya wai me ya dame ki, yau ake ɗaura aurenki. Yau wazan nera maza ba ni katin nan na jaddada. Domin ta haka ne saƙon zai je inda ake so. Je ki gaida iyayenki. Iyalan marigayi Malam Ɗahir Ali Aikawa da na marigayi Alhaji Ali Jambaki suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki halartar gagarumin taron ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango Shaguda Aliyu Ɗahir Aliyu da sahibar amaryarsa Kaltuma Aliyu Umma. Za a yi wannan gagarumin taron ɗaurin auren ne a ranar Lahadi 5 ga watan Disamba shekarar da muke ciki da karfe 11 na safe. A layin mai unguwa gama bi kusa da gidan Alhaji Abba Boss da ke Brigade a nan Kano. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin. Wannan saƙon goron gayyata ne ga waɗanda katin bai isa gare su ba daga Bashir Sharfaɗi na nan Freedom Radio. Kwalliya gurin ta sai sam.